Masu kallo da bibiyar wannan tasha, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a wani sabon darasi wanda a cikinsa za mu yi bayanin mece ce kalmar since tare da misalanta. Kalmar since ɗaya ce daga cikin kalmomin da ake kira adverb of time, wato kalmomin da ke bayar da ƙarin haske game da lokacin da aka yi wani aiki ko kuma aka yi wasu ayyuka. Since na nufin tun wani lokaci a baya har zuwa yanzu aikin da ake yi ko ake magana a kansa yana faruwa. Wato ana amfani da ita ne domin nuna wani aiki da aka fara yin sa tun wani lokaci a can baya, wanda har zuwa yanzu da ake magana aikin bai kammala ba ko kuma ba a kammala shi ba. Kalmar since ana amfani da ita tare da perfect tenses ne kaɗai, sannan kuma ba a amfani da ita tare da simple past, domin shi simple past aiki ne wanda aka kammala shi a wani lokaci a can baya, kuma aikin bai ci gaba da faruwa ba zuwa yanzu. Shi kuma perfect tense aiki ne da aka fara tun wani lokaci a baya, kuma har zuwa yanzu da ake magana ba a kammala aikin ba. Mu dubi waɗannan misalai da ke tafe domin bambance tsakanin past simple da kuma perfect tense. Misali na farko past simple ne, misali na biyun kuma perfect tense ne. Misalan su ne: na farko, I travelled to Kano last year. Na je Kano shekarar da ta gabata. Misali na biyu, I have been living in Kano since 2020. Ina rayuwa a Kano tun shekarar 2020. Misali na farko shi ne past simple, wato aiki ne da na yi a wani lokaci da ya wuce a baya, kuma aikin ya kammala tunda yanzu na dawo garinmu. Misali na biyu kuma shi ne perfect tense, wato wani aiki da na fara tun shekarar 2020, amma har zuwa yanzu ban dawo garinmu ba, wato ban gama aikin ba. Kafin mu ci gaba, idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, yana da kyau ka yi subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa, domin yin hakan shi zai sa kake samun saƙonnin email a duk lokacin da muka ɗaura sabon darasi a wannan tasha ta koyon Turanci. Sai kuma mu dawo mu ci gaba da darasinmu. Since akan yi amfani da shi ne kaɗai tare da perfect tenses banda past simple kamar yadda bayani ya gabata. Yanzu kuma za mu ci gaba da kawo misalai game da yadda ake amfani da wannan kalma. Misali, I have been teaching English on YouTube since 2021. I have been teaching English on YouTube since 2021. Ina koyar da English a YouTube tun shekarar 2021. Koyar da English a YouTube aiki ne da na fara tun shekarar 2021, wato shekarar da ta gabata. Yanzu muna 2022, kuma har yanzu ina koyar da English ɗin a YouTube, kenan aikin bai kammala ba. President Muhammadu Buhari has been ruling since 2015. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana kan mulki tun shekarar 2015.
wato ya fara tafiyar da mulkinsa tun shekarar 2015 har zuwa yanzu da muke 2022 shi ne ke kan mulki. Ya fara aikin tun wani lokaci a can baya kuma har yanzu shi ke tafiyar da mulkinsa. It has been raining since morning. Ana yin ruwa. It has been raining since morning. Ana yin ruwan sama tun da safe. A nan kuma tun da safe aka fara yin ruwan sama, amma har yanzu ruwan bai tsaya ba. Mu ɗauka cewa yanzu dare ne. Ruwan tun wani lokaci aka fara kuma har yanzu bai tsaya ba. ASUU has been on strike since March. ASUU has been on strike since March. Ƙungiyar ASUU tana yajin aiki tun watan Maris. Yanzu muna watan Agusta, wato wata na 8. Ita kuma ƙungiyar ta fara yajin aikinta tun watan 3, kuma har yanzu ba ta gama yajin aikin ba. Kaga kenan ta fara aikin tun watan Maris kuma ta fara yajin aikin tun watan Maris kuma har yanzu muke watan 8 ba ta kammala yajin aikin ba. They have been studying at BUK Kano since 2019. They have been studying at BUK Kano since 2019. Suna karatu a jami'ar BUK Kano tun shekarar 2019. A nan kuma sun fara karatu a BUK Kano tun shekarar 2019. Yanzu muna shekarar 2022 kuma har yanzu ba su kammala karatun ba. We have watched football matches since we were teenagers. We have watched football matches since we were teenagers. Muna kallon wasan ƙwallon ƙafa tun muna yara 'yan shekara 10. Teenager shi ne yaro da ke tsakanin shekaru 13 zuwa 17. Kallon wasan ƙwallon ƙafa tun muna yara muke yi, amma har yanzu ba mu daina ba. Wato mun fara aikin tun wani lokaci a baya kuma har yanzu ba mu daina yin aikin ba. Kuma kuna iya kawo naku misalan tare da wannan kalma. Hakan zai nuna mana cewa ana fahimtar darussan da ake gani a wannan tasha. Wannan shi ne bayanin yadda ake amfani da kalmar since tare da misalan yadda ake aiki da ita. Domin samun ƙarin wasu darussa sai a kasance da wannan tasha tamu. Idan kuma da mai tambaya sai ya rubuta, zai samu amsa idan Allah ya sa mun sani. Mun gode.